Alhamdulillahi, na ji farin cikin kasancewa na a wannan da'ira mai albarka ta gasa kan yabon Sayyida Zahra alaihi salatu wassalam. Wallahi na yi farin ciki matuƙa gaya, ina kuma ƙara miƙa godiya ga manyan wa'annan malaman da aka kira su da alƙalai. Madalla da wannan alƙalancin da aka baku, ba na komai ba sai dan kan yaban Sayyida Zahra alaihi salatu wassalam. Wannan abu ne da ya kamata tintini ya zama na cewa an ɗauko wannan tsari, sai yanzu amini na ya kira ni yake sanar da ni gashi sharma an zo katama. Alhamdulillahi, abu zan ce ba, gaskiya na yi farin ciki matuƙa gaya, sannan kuma ina roƙo yadda aka ba da haɗin kai, musamman waɗannan dattaban da kake ganin su, in dai wannan abun da ba abun arziki aka tara ba, wallahi wannan ba za su same su a wannan gurin ba. So don haka, dan Allah mu matasa, wannan abu ne da zai ƙara ƙarfin gwiwa akan kowane irin al'amari da muka sa a gaba, musamman a janabin yabo. Wannan tambayoyin da ake suna da fa'idan gaske, domin sha'iranmu da dama, musamman idan mutum ya zo yana rihazal ɗin wata kalma, sai ka tambaye shi me yake nufi, sai ga ya sun koyar da kai. Ƙarshe in ka tuke shi sosai sai ce wai shi ma ya ji ana faɗa ne. To me amfanin haka? Yanzu a wasu lokuta wa'azi da ake yi da kuma isar da sako ta fannin yabo, a wasu lokuta fa suna gogayyar juna ne. A wani bangaren ma yanzu ga sai ka zo, yanzu idan da wa'azi ake yi, ƙarshen ta yanzu su da sun fara gingidi ma. Amma menene, ana isar da sako ta fannin baituka, kowa yana shaukantuwa, kuma idan aka gama kowa zai jira ya ji wasu tambayoyi